za ka iya cewa sarki da kuru ƙololuwa ajin ƙarshe ne a fannin lissafa duk abubuwan da suke faruwa a tun ƙarnin wuta kawo yanzu ma da wasu abubuwan da suke faruwa a tsakanin jinsukan ƙarnin. Saboda hakan sai da aka kai wani sa'ili da jinsin yanda suka yi ittifaƙin da a ce in baccin rauni da kuma ƙarancin ilimi da jinsin baƙi yake da a wannan lokaci, to fa da tabbas sarki da kuru shine a bisa kan matsayin da sarkinsu yake a bisa kai. Da a yanzu jinsin nasu da sauran ƙabilun nasu su ne a matakin da suke kai a yanzu, wato mataki na 2. Saboda haka sarki da kuru tuni ya gama yin tsinkaye a cikin al'amarin gidan dodo, gami da ankara da wasu daga cikin tsare-tsarensu akan gidan nasa. Sai dai da kuru halitta ce wacce ta san asalin ainihin abin da kalmar yaƙi take nufi: azaba, rishi, ƙunci, asara tare da kuma bautawa. Saboda haka sarkin sai ya ƙi ba jama'arsa, dakarunsa da kuma ma'abota iko damar yin wani yunƙuri ko kuma su ɗaga makami, sai da aka kai wani zalli wanda da kanshi shi sarki baƙin ya tsara. Bayan cikan lokacin ne ya aika wa babban sarkin dodo da kwamanda guda tare da wasiƙa a tare da shi: ruwan azaba irin na azabar yaƙi, rishi irin rishin masoyi, ƙunci irin na damuwa, da kuma bautawa irin ta har abada. Lallai su ne za su faru da ɗaya daga cikin ɓangarori biyu da suke shirin samar da yaƙi. Ni ina ga me zai hana biyu daga cikin ɓangarori biyu su kiyaye faruwar hakan ta hanyar fuskantar yaƙi tsakanin kai da kuma ni ina ga ta haka ko babu komai rayuka da dama za su tsira. Idan kai ne ka samu nasara ka kashe ni da kuma jama'anmu, na amince kai ɗin za ka tattare jama'ata a ƙarƙashin mulkinka da kuma ikonka. Ni na amince ruhina da kuma iyalan gidana za mu zamo na daga cikin jama'a, gama garin jama'a daga cikin naka jama'as. Mun amince ba za mu yi yunƙurin ko da ɗaga yatsa ba akan naka jama'ar, matuƙar ba su ne suka fara ɗaga nasu yatsa a kanmu ba. Mun amince za mu tafi akan iko ɗaya, umarni ɗaya, zaɓi ɗaya da kuma hukunci ɗaya akan duk abin da ka tsara akan jama'ar taka, mu ma akan shi za mu bi. Za mu zamo na daga cikin runduna akan sahu gaba-gaba a filin yaƙi. Wannan alƙawari ne na gidan baƙi. Sai dai ka yi sani cewa al'amarin zarra ba za a sauya ba. Saka abin da na faɗa kuma muka yi alƙawari a kai za mu yi, tabbas shi ne za ku yi idan ni ne na yi nasarar kashe ka. Saboda haka idan ka amince da nawa tayin, ni ma na amince da taka amincewa. Ka buga alama a jikin wasiƙar ta hanyar amfani da stamfin da ka buga a jikin baƙar takarda. Ni da kuma kai za mu haɗu a tsibirin Bikas nan da cikin mako ɗaya jal. A daidai nan saƙon da yake a cikin wasiƙar ya ƙare. Hakan kuma ya yi daidai da lokacin da kwamandan ya kammala naɗe wasiƙar, sakamakon shi ne wanda ya zo da saƙon kuma shi ne wanda ya isar da saƙon, ba magatakarda ba. Wataƙila kwamandan ya karanta saƙon da kanshi ne, in ma dai saboda ana shi ganin shi ne wanda ya fi dacewa, shi ne wanda ya fi cancanta ya karanta saƙon sarkin nasa
ko kuma dai saboda wani dalili nashi wanda babu wanda ya sani. To amma a nan wani za a iya cewa kwamandan ai kamar ya tafka kuskure, ko kuma a ce gangancin kaucewa daga umarnin sarkin nasa. Ai ya kamata ko ma a ce ya zamana dole kafin ya ida naɗe wasiƙar ya tuna da saƙon sarkin na ƙarshe. Sarkin cewa ya yi yana so a buga alama akan wasiƙar don samun tabbacin amincewa, alama irin wacce aka buga a jikin baƙar takarda. A nan kwamandan laifi biyu ya yi. Na farko dai ma manyan gidan dodon ya yi wa laifin. A tun farko sa'ad da ya shigo fadar bayan gaisuwa, a tun nan za ya miƙa wasiƙa a wurin magatakardan fadar, to amma a cikin wani irin salo irin na rashin neman izini, kai tsaye abinsa ya fara karanta wasiƙar.